Shin aka makalla wani irin kokari kuke yi ganin cewa ana zaman lafiya a nan tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wani irin kokari ne kuke yi? Akwai wani aya da muke aiki da shi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya kira kowa ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Mu so Allah mu halice ku da Adam da Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. In ji Allah na mai da kuma manyan kabilu da ƙanana. Don me? Lita'arafu, domin mu yi sanayya, ba don mu zo mu yaƙi ba, ba don mu zo mu riga faɗa ba, a'a lita'arafu. Daidai muke shi dai wurin tsoron Allah shi nan fifiko yake. Mun gane wannan aya muna aiki da shi. Ya yi mana daɗi ƙwarai da gaske, kuma Allah na faɗi cikin Kur'ani la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allah bai ce bai hana ku gabarin waɗannan da ba su yaƙe ku saboda addini ba, ba su fidda ku gidajenku ba. Allah bai hana ku an tabarruhum ba, Allah bai hana ku musu nagarta ba, ku zauna da su lafiya. Kaga mun ga aya, ya kamata mu yi aiki da shi. To wannan ayan ya kamata ina nuna mana zaman lafiya da mu wanda ba addini mu ɗaya ba. Tun da ana zaune ba wani, ba su sai ba fita gidaje mu ba, ba su hana mu addini ba, Allah bai hana mu. Shi ne muna zaune lafiya mu da Kiristan da wani Kiristan duka muna zama kujera ɗaya, shawara na gari duk ana yi da su. Aka makalla a kwanakin baya wani pasto mai suna Oyesu Bamba ya ce an mashi wahayi cikin manyan musulmai a Ghana biyu, ɗaya daga cikinsu zai mutu a wannan shekara kuma har da kai ya sanya. Shin yaya ka ji da ya yi wannan magana? Ya zo ya nemi tuba nan, kuma ni na yafe masa abin da ya yi gaban mutane. Da ya faɗi haka ba, nan da ya ce shugaban kasa ma shi da kansa ma yi mishi faɗa. Yan uwansa kuma suka yi mishi faɗa abin da ya yi. Kuma ya zo nan da ya zo nan kuma na karɓe shi, na yafe masa gaban jama'a da yawa. Abu ne na Allah ya shawarar ba su zama lafiya.